I just consider the fight. I don't understand what they talk. You don't understand language. Kudi na ne ya karba, kudi na ne yasa a cikin cire a cikin jakana. Bros, wait. Ko da ma kudin a nan gurin na sati yanzu babu kudi. You know what this one is talk about? He said that is a real armed robber. Armed robber? Is a human being. He takes girls to outside Nigeria. They carry girls, they kidnap girls. Kina ji ba abin da yake nufi yace ba? Yace shi rikakken dan fashi da makami ne sannan safarar mutane ne. Ni na gaya ma? Ni ba dan fashi da makami bane. Kai ma yana magana kina. Ai. Your money complete? Oh yeah, get down. Oga, wallahi tell. I know what is the solution. Merake. Oh, dan Allah. Oga, kai Allah kai ku. Nasiha sannan kuma ya kamata ku yanka shi a yankin kafa a yankin tana ka ce ku da ba ruwanka ku shiga da dukan nawa wai